kyakkyawa kamar ki sanauniyar mata kina kan haitsa kuma ni in fara sa wani baba kina. Ai idan manyan mata irin ki suna guri ya kamata a samu sanyawan albarka irin nan. Bismillah. halaye ku gyara halaye in kun iya ƙarshen ba zai kyau ba. Ita wannan duniyar mai ado da kawace, wata ran in ta yi maka kyau wata rana ba za ta yi ba. Wata rana ku iyaye ne na wata al'umma babba. Asabe, dan fa biki san fa ya rayuwar birni yake bane yasa ki faɗin wannan maganar. Kin san daɗin da ke cikin birni? Wallahi da kin sani ma ba za ki irin wa'annan maganganun ba. Menene a cikin ƙauyen nan? Banda tuwo miyan kuka wanda ake cinta ita ce safiya ita ce dare. Laure, wallahi ki aji wannan dogon burin naki a gefe. Kar fa ki manta a cikin ƙauyen nan ne aka haifi iyayenki kuma har aka haife ki ke ma kika zo kike rayuwa amma shine kike zagin shi. Wannan ai bakin ciki ne Asabe. Dan Allah dan Annabi kin san bani da buri da ya wuce in gane rayuwa a birni, in kare rayuwa ta gaba ɗaya a birni, shine zaki tsaya kina ga min wannan maganar? Kuma wallahi in an yi duniya dan manzo, ni da kika gani na Laure sai na yi rayuwar birni in ga miki. To wallahi ni dai shawarar da zan baki, ki aje wannan abubuwan a gefe ki nitsi ki samu miji a cikin ƙauyen nan ki aure. Iya shawarar da zan baki kenan. Asabe, kika ce in samu miji a ƙauyen nan in yi aure? Ashe ba kya kaunata? Ashe dama ke Asabe makiya ta ce ban sani ba? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi tir da halinki. Tir da halinki ne tunanin ke masoyiya ta ce duk tsawon rayuwar da muke tare da ke, ashe kiyayya take tsakanina da ke? Saboda na ce miki zan tafi birni in je in yi rayuwa shine ke mun fatan alkaba'i? Kike mun fatan sharri? Allah ya mun tsari da ke Asabe da ire-irenki a cikin duniyar nan. Wallahi tallahi kin ga tafiyata ba zan tsaya ɓata lokaci na da ke ba, mara amfani kawai muguwa. Daga ina? Me kawo ka nan? Haba Laure, gane ni bane? Ba bane ba naki. Ko dai idanun naki akwai matsala ne. Wannan wata irin jaraba ce da naci irin na mutanen ƙauyen nan. Ba dama ku yi ido biyu da mace sai kun biyo ta har gida saboda tsabar maita sai ka ce dangin mayu. To a hirɗin ku wallahi ku mata. To this is the last one. Ka fita daga ido na ka ni ba sa haka bace. In ba haka ba duk abin da na yi maka to kai ka jawo kanka kuma ku kada kanka. Haba Laure, ni ne fara banaki wanda a da babu wanda kike burin zama da shi wanda ya ce kuma da abin ciki da kike kyara ta gaji. Na gode ma Allah. Ya kamata kai ma ka kalli kanka da kanka domin ka gane wa kanka abin da ido na yake gani a tare da kai. Ka gane kala da matarka ko ka gane kala da matan ƙauyen nan? To barka jin ɗayanka. Hawaii ka fita daga cikin ramata, ni ba sa'ar ka bace. Wanda ya zama karo na farko na ƙarshe, duk inda ka ƙara tare wallahi sai na cin mutunci. Aiki ban sa aiki, Allah ta lalla. Nan lahi wa ina ilaihi raji'un. Yanzu haka Laure ta zama?
Matsauri ina raye a cikin ƙauyen nan. Wallahi ba mai aurenta. Zan ga mai aurenta. Oho, na yaushe kuma? Na yaushe kuma? Yanzu ma dan Allah ki faɗa min menene ma abin ma da ya kawo ki? Ina fatan ne ba wannan halin naki kika zo min da shi ba, domin ke ba a rasa ki da maganganu da bacin rai. Dama ba wani abu bane. Mutumin ki ne ya zo a gaggauce ko in ce a gurguje da sauri domin in zo in miki bayani. Dan Allah dan Annabi ki rabu da ni Asabe. Wannan kiyayar da ke cikin zuciyarki shi kika zo ki ƙara bayyana min. Ke wallahi banza ce wallahi. Ke banza ce wallahi. In ban da wulakanci ni yanzu nayi kalar Rabi. Nayi kalar matar da Rabi zai aura. Ki kalle ni ki kalle Rabi. To wallahi barki ki ga ni ko iro a cikin ƙauyen nan bai isan kula shi ba. Ballantana wani shi Rabi. Malam Iro, Laure, mahaifinsa kenan fa. Shi din uban nasa. Me na sama ya ci ballantana ya bani kasa. Ina nan yana fama da dattan hula a cikin unguwa. Riga daban-daban a cikin unguwa. Zaki zo ki wani dinga min wani dadin baki a kansa. Sai ka ce wani mutumin arziki. Asabe, kin san arzikin da yake ci? Wallahi dan fake kawata ce yasa nake raga miki. Duk maganin da yake zuwa cikin gidan nan da shi bana taka miki birki. Wallahi saboda mu'amalar da ke tsakanin mu. Oh, ni Asabe na ga ta kaina daga zuwa in gaya miki sako. Kaɗan ma kika gani. Da ka tashi ki kama hanya. Kuma nan da mako guda wallahi sai kin neme ni kin rasa a ƙauyen nan domin tafiya zai. Dan ku an ce ba a shiga birni jaka, dan ba a san abin da za a tarar ba. Ya kamata ki kula wajen taka kafafuwarki da inda zaki je. An kai da kyau, zaka ga da kyau, haka Allah ya ce cikin Qur'ani. Na yi ninkaya a cikin wata duniya, wata lafiyayya mai numfashi. Ga kayan abinci, ga lemu, ga ruwa. Gaskiya a sauran iyata ce. Da get a gidan nan rufe shi za a yi wallahi Asabe ta daina shigo. Don gobe ban san me za ta aikata min ba. Bari ma ta kace maka zance. Yarinyar nan kore kare din ta wulakanta ni ta yi yaga ni ta yakuna ni. Dama za ta aikata. Domin kana kallon idanun ta kasan ba za ta yi mutunci ba. Shi yasa tun farko nake ce maka ka fita a harkar yarinya, ka fita a harkar ta amma kai. Domin ita babu wata rayuwa da take hango kanta sai ta bari. Sai ka ce tare da babanta aka tsara fulotan wannan. To kuma dai menene zan bi duk hanyar da zan bi wajen ganin na mallake ta. In dai a ƙauyen nan ne babu wani wanda zai aure Laure. Sai Rabi dan gidan Iru ni kenan. Wake dan Allah me ka gani a cikin Laure? Ka leke dole sai ita. Ka ji ka da wani tambaya. Kai makahu ne baka gani? Duk inda ake neman mace to Laure ta kai mace. Kai, mutumi na baka da dama. Kai dai kawai ya sha ni. Tashi mu je nan dai. Me ya faru? To ga miki Laura tana can ta hada kaya ta ce ita ko ana ha maza ana ha mata ita ta yau sai. Dan Allah fa. Ita yanzu duk mazan da suke son ta a ƙauyen nan ba za ta tsaya ta zaɓi guda ɗaya ta yi aure ba ta rufa wa kanta asiri. To ai ke kike ta aure. A yanda Laura take da wannan jinkan nata, ai ba na tunanin a cikin garin nan har akwai wani wanda za ta tsaya ta saurara balantana har ta aure shi. Kullum rashin mutunci take zazzaga musu kwando-kwando. Ina ma ni ce ake so haka. Da wallahi ko ba zan so mutum ba sai na ci kuɗin sa in yi dumurmur abuna. Ke rufa wa kanki asiri, mazan yanzu fa ba a cin kuɗin sa a banza.
don wallahi karki je garin neman gyaran gira ki rasa idanki. To yanzu dai ya kamata mu je mu same ta mu sallama da ita ko? Ai kwa dai domin kwa mu je muka da wani salon za a tafi da wani za a yi. Kawaye wataran za ku yi hawaye ni na san ba ku sani ba. Kin ga kaka, haka nan za ki yi haƙuri, ki daddafa ki ta ƙoƙari, gagarin ta zarga jana a cikin ɗaki, ki ta jiƙawa, kika kwana biyu za ki warware ki samu ƙarfi. Wallahi ba zan zauna ba tafiya ba. Haba da yana da kyau ki bari jikina ya yi ƙwari. Sai ki tafi, kin san fa Bala ba zai iya ɗaukan nauyi na ba. Wai ga me yasa kike min haka ne? Kina ta dawo da hannun agogo baya. Nan fa kaya na ne a ciki kuma na riga na haɗa ni yau sai na yi kwanan birni. Yawwa gida zan tafi ni na gaji da wannan ƙauyen ba zan iya ba. Na tafi Allah ya ƙara lafiya sannu kaka. Ki kula da kanki ba. Laure! Laure! Na yarinya saboda rashin imani bayan bani da lafiya shine da ta sa kafa ta bani ta tafi. Kai, na yi barin bi ta gaggawa su ɗauko. Laure! Kuma Laure! Me kuma? Allah, Laure. Kin ga kaka, ki kwantar da hankalinki insha Allah babu abin da zai same ki. Kin ji ko? Zaki warke sosai ba wani abin da zai dame ki. Kuma Bala zai kula da ke kamar yadda ya kamata, zai dora daga inda na tsaya. Na ki haƙuri ki zaman ki. Wallahi ba fa iya ɗaukar nauyi na zai yi ba. Wannan da kuke gani sunan shi Audi Bello, shine sabon mijin da na aure. To dukkanin ku Allah ya muku albarka. To ya ki jila ni kaf dangi mu duk mu lamunci wannan auren ba. Sannan ku fa. Gogo. Na'am. Sai kin bi duk inda zaki bi kin raba ta da wannan dan kashin gwiwa. Kai gaggawar da mu da mahaifiyarmu. Idan ba haka ba sai mun ga bayan ka. Baby. God have mercy upon us. Zaka saki uwanmu. Ne? Wankin gida? Kwarai kuwa abin da ya ce muku kenan. Mijin Hajiya. Da gaske ne abin da ake cewa fara gidan nan? Da gaske ne Allah tabbaki da gaske ne? Kuna cikin gidan ku kasa yin komai. Na yaran ne ki. Wannan auren na Hajiya da wannan dan karamin mutumin ya rabu. Asiri wa Hajiya. Kai! Farraka. Waye kai? Sunana Attalbudi, babban malami mai gani har hanji. ‘Ya'yanki su suka kawo ni gidan nan. Inda za su gyara halinsu, da gidan na ya zauna lafiya. In suna wuri kakka kuskura ka bi wajen a ɓaɓɓalla ka a rasa maɗori. A sa 'ya'yan nan gaba ɗaya su rinka girmama mijina. Wannan ne mijin, kai ba ki ajin kunya ba ki ce wannan mijin ki ne. Ka daina kallo na nace. Baby. Na honi.
mu koma ciki. Mijin Hajiya daga ranar 18 ga watan Disamba. Wallahi in ka sake baka tattara ina ka bar gidan nan ba ko. Sun kuyo ka ci. Me za ka gaya mun? Gaya mun. Ka turkusa ka bashi hakuri. Allah ya ba mu hakuri. Haka na ce ka faɗa mai? Allah ya baka hakuri. Idan kai kana gani har hanji, me yasa da ka tashi shan wannan lemon baka gano abin da yake ciki ba? Menene a cikin lemon? Sigarin na aka murje? Duk wani rashin kunya da kake mun tamkar uwar taka kake yi wa. Tunda uwata nake yi wa, to bari in yi mata mana. Ba da umarni daga daraktan zamani dan Hausa. Mijin Hajiya. Duk wanda ya ƙara wuce karfe 10 bai shigo cikin gidan nan ba, to ya juya sai dai kwana a waje. Wai kamar ya, sai ka ci a kurkuku? Kai! Amarya. Ni a ina ma na tsaya. Abin da kike ce mai kai. Mijin Hajiya zai fara zuwa gare ku daga ranar 18 ga watan Disamba karfe 5 na yamma a tashar Mijin Hajiya da ke manhajar YouTube.